Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu al'atammani al'akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirinmu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah, muke fassara ma'anarsu zuwa Hausa da kuma abin da suka kunsa na ma'ana da kasancewa su mafi kyawu na sunayen Allah da yadda ake addu'a ake roƙon Allah da su. Wannan shine shiri na 14, kuma a shiri na 13 mun fara magana daga Alhayyu Alqayyum. Mun kawo inda Allah ya ambaci Alhayyu Alqayyum cikin Qur'ani har wurare 3 tare, kuma mun kawo ma'ana Alhayyu da kuma Allah ya ce a bauta mai domin shine Alhayyu. Muna cikin magana kan Alqayyum, lokaci yayi. Alqayyum shine wanda ya tsayu da kanshi kuma wasu abubuwa suke tsayuwa ta hanyar shi. Allah shi ya tsayu da kanshi, shi baya buƙatar komai, kuma komai yana buƙata zuwa ga Allah. Shine Alqayyum, da mai mulki, da mai kuɗi, da mai ilimi, da mai duk abu, kowanne, da mai rai da mara rai, komai yana buƙata Allah. Allah ya ce shi ya tsayu da kanshi. Allah ya ce afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, wanda shi a tsaye ga kowace rai da duk abin da ta yi aikata. Allah tabaraka ta'ala ce wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Cikin ayoyin Allah da sama da ƙasa duk suna tsayuwa ne da umarnin Allah. Don haka babu abin da yake tsayuwa face sai da Allah, babu abin da yake tsayuwa face sai da umarni da yadda Allah. Don shi malamai da yawa suka ce Alhayyu Alqayyum shine ismullahi al'azam. Ya zo cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani na addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nar. Sai annabi ya ce wannan ya kira Allah da ismuhul a'zam, wanda idan an roƙe shi da shi yana bayarwa, idan an kira shi yana karbawa. Don haka malamai da suka ce Alhayyu Alqayyum shine ismullahi al-a'zam, domin Alhayyu shine shugaba a cikin sunaye da siffofi na zati. Alqayyum shine shugaba a cikin sunaye da siffofi na al'af'al, na ayyukan da Allah yake yi, domin akan shi kowa yake tsayuwa. Haka ya zo cikin hadisi da Albani ya hassana cikin silsilatul hadisi sahiha, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan abu ya dame shi sai ya ce ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Ya kai alhayyu ya rayayye, ya kai alqayyumu wanda ya tsayu da kanshi, wanda komai ya tsayu da shi, bi rahmatika astaghith, da rahamaka nike neman ceto, nike neman taimako, nike neman igatha, nike neman tsamiya a tsame cikin wannan damuwa da matsala da ni shiga. Naka ko yanzu mutum ya shiga damuwa ya yawaita ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, musamman ma ya san suna alhayyu. Allah shine wanda rayuwa ta fita kowa, kamar da muka bayani a wancan shirin, domin rayuwar kowa an yi lokacin da babu ta, an yi lokacin da kuma za a kai babu ta. Shi ma tana da farko, tana da ƙarshe. Sannan ko kuma wani abun da bai da rayuwa ma, kamar masu bauta ma gumaka da duwatsu da itace, ko amma rayuwar Allah ita ce bata da farko kuma bata da ƙarshe, sannan tana da cikakken kammala ta ji, cikakken kammala ta gani, cikakken kammala ta ilmi, cikakken kammala ta karamci, cikakken kammala ta baiwa, cikakken kammala ta duk abin da yake kammala ne, kamar yadda muka yi ta yin bayani sunaye da suka gabata. Don haka Alhayyu Alqayyum yana cikin sunayen da malamai suka ce shine ismullahi al-azam. Kuma mun ji wa'annan addu'o'i inda wanda annabi yayi, wani yayi, annabi ya ce lallai wannan ya roƙi Allah da sunanai al-azam, wanda an roƙe shi da shi yana bayarwa, in an kira shi da shi yana karbawa. Kuma mun ji shi ma hadisi ya inganta yakan nemi taimakon Allah da wa'annan sunayen, yana ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Muna tawassuli da wannan sunayen naka Allah tabaraka wa ta'ala, ka zama da ƙasar mu lafiya. Allah ka mai da zaman lafiya a jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da Niger da duk inda 'yan ta'adda, da jihar Kaduna da duk inda 'yan ta'adda suka dame mu. Allah ka mai san muna zaman lafiya, ka mai san muna aminci, domin kai ne alhayyu mai rayuwa kammalalla, wadda ta kammala da sani da ji da kasa abin da ake ciki. Alqayyum, wanda da kai muka tsayu, da kai komi ke tsayuwa. Afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Ya Allah, muna tawassuli da sunanka Alhayyu Alqayyum, ka zaunar da kasan mu lafiya, ka ba shugabannin mu jagora, ka cilasta musu yi muna adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. haske mai
ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.